Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan ita ce New Year 2023 22 ko? Yawwa to wannan sabuwar shekarar mu dai ga abin da ta fara zuwa mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kana dai kallo wannan. Me kuke gani wannan? Garin kwaki. This is riga kinkwa. To wannan yanzu muna karfe 7 na safe kenan. Da yi muke karin kumallo. To yanzu za ku fara ji daga baki na. Ni ne wanda aka sani da Lili Damsi. Nickname ɗina kenan. Sunana na yanka kuma Saddam Bashir Dan Maraya. A gaskiya abubuwan da suke faruwa a Najeriya sun kai matuƙa. To tun da kaga matashi kamar mu matasa zankaɗa muna karyawa da riga kinkwa wanda aka fi sani da garin kwaki geran Sunday. To a gaskiya wannan lamari a dube mu shugabannin Najeriya especially manyan lokacin zaɓe sai kalli fa nuna fa bari dan saki loma saboda ku tabbatar da cewa geran Sunday nake sha. Wallahi tallahi kamata a ce wannan safiyar mun farka ne mun warkajame da naman kaji ga kaji ga zabi ba ma kaza ba kaji zata zabi masu dumi ba wai masu sanyi ba amma to ka san shi mutumin ka san shi mutumin daura wallahi mutumin nan bai da mutunci Allah mutumin nan bai da kirki wallahi ba bai da mutunci Allah to amma dai ya zabi to yi kenan dan ja to ai shi kenan to ni da addu'ar da zamu dai Allah ya shirye mu ga baki da wannan shekarar dai tunda aka ta zo mana ita ba Allah ya sa mu wuce da ita lami lafiya amin Allah ya sa daga wannan garin sai cinyar kaza